Amin wazirin Adamawa. Allah shi ma Najeriya da tijo. A kan shaga cokalin Adamawa. Aiki kayan dani Alhaji Jabiru. Cokalin Adamawa. Masu labin ka zumunci na wani aiki kayan daidai. Please, can we move backward? Let's go back. Let's go back. Can we go backward? Go. Only you. Please organize everything. Mutane da yawa wanda ya kawo haka shekaru wajen lami a takardar ya ci bauta a Borno ina son masa karamci ga mai martaba daga Borno tukuna a ce za a yi wa ɗanka karamci. Aiwar waziri ya zo nan da ni na zo nan da mutum biyu muka ba malafin da yana ya fi kusanta da mutanen Borno da mutanen Arewa. Wanne zan zaba? Ake masa to, waziri, ni ka ban san mene waziri zai bayar ba. Da ladabi da biyayya zuwa ga wannan gidan. Zuwa ga wannan gidan na ban girma da kuma martaba wanda Allah ya dora maka. Representative na national chairman Marathon. Manya mutane da yawa musamman Adamawa da gwamnoni Marathon. Ministoci, ambassadors ne. Wannan karan sai an yi waziri sai ga Atiku wannan sai an Najeriya sai Atiku. His Excellency was very humble. The deputy move, we train. Yes, move. So that the car can pass. Thank you. Thank you. Thank you. Can I now invite Madame Salihu to speak to our people here in Borno? Saboda haka ana nan yanzu ya shi kuma ina tabbatar muku mun gaba dukkan kitsawa manya shugabanni na kuna son ku ga Atiku Abubakar to Atiku Abubakar ya izo ku ce sai Atiku sai Atiku sai Atiku sai Atiku sai Atiku Nigeria Nigeria Atiku
wazirin Adamawa ya shigo yanzu za a yi taken Najeriya. For today's rally. Our leaders living just and true, and justice shall win. For what time is what's to come? Jama'a malam dokta naku ya kudima ya bude mana wani yawa mun kori shedan da mataimakin shugaban kasa Senator Okowa da members na National Working Committee na party da shugabannin jam'iyya kafin in ɗan yi muku jawabi. Lafiya a ƙasar nan kowa zai samu walwala da jin daɗi. Jama'a so balance Alhaji Atiku Abubakar. Kuna so wasa Atiku zai ci Borno. Sun wasa su ana ku. To ka sa mana wannan wakan. DJ. Thank you. Ba da mata lokaci ba za mu kira shi da cewa da yadda Allah idan Allah ya ba mu gwamnati kuma muna sa ran zai ba mu za a yi waɗannan ayyuka. Ayyukan su ne tafkin Chadi inda 'yan Boko Haram su yi katutu a kore su a fara hidda man fetur. Matasa su samu aikin yi a kawo ci gaba dawwamamme a jihar Borno da kuma waɗannan jihohin na arewa maso gabas. Mai girma shehu ya yi bayani akan lalacewa hanyoyi da ke a cikin wannan ƙasa musamman ta jihar Borno. Idan wazirin Adamawa ya zo za ku ji bayanin shi. Saboda haka muna kira ga mutanen jihar Borno da ku yi koyi da abin da kuka sani na cewa da yadda Allah ke bayarwa. Wazirin Adamawa zai kasance shugaban Najeriya zaɓe mai zuwa. Saboda haka a ba PDP goyon baya a zaɓe wazirin Adamawa da duk 'yan takarar jam'iyyar PDP daga ƙasa har sama. Najeriya, Jajeri, Borno, distinguished ladies and gentlemen, we're here in Maiduguri State,
the home base of the political home base of Waziri Ibrahim. May Allah have mercy on him. The proponent of politics without bitterness and justice to the people. Waziri Adamawa represents politics without bitterness, and he believes in justice to the people, in politics of inclusion, and in politics of development. And by the grace of God, when he comes into power as president of this country, he will address the issues of insecurity, poverty, unemployment, to the his government will create jobs for the youth. Rest assured the people of Borno that Waziri Adamawa is your son, and we are beginning our campaign in the northeastern part of Nigeria, here in Borno State, because we believe that the people of Borno State this time around will vote for PDP. PDP! Nigeria, God bless you. I want to thank you people. I thank our youth to be employed. We don't want our women and their children to go to bed hungry. We want to be sure that every family is able to feed itself, and we want our children to go to school. We want our people to get health services. We don't want a situation where our children are born to suffer anymore. That is why you must vote for Atiku as the next president of the Federal Republic of Nigeria. When you have a problem, you can only use a man that knows how to find solution to that problem. The problem of Nigeria today is too much, and the only person that can handle it and make sure that our children are able to grow happy again is Atiku. We cannot afford to allow the APC any more day after May 29, 2023, so they must go. But we have work to do, and that work is for those of you who are here, our youths. I can see all of you in great number. God will bless you. But you must come out that day to vote. You must bring your brothers, your sisters to come out to vote without fear. And you must ensure that you defend that vote after voting. We don't want them to steal your votes anymore. In southern Nigeria, both the southwest, the south-south, and the southeast, we are going to vote Atiku. I want to show to them that Nigerians are wiser. We cannot afford any more day after the 8 years of APC, because they have taken us into deep hole. But Atiku will bring us out and show us a new life. He will ensure that you don't go to bed hungry. There will be food in the family. Our women will be able to provide for their children. Our men will be able to provide for their children. And our children can go to school and they will have jobs again. That is the Nigeria that we look forward to. That is the Nigeria that Atiku has provided for, is going to provide for us. So please, look out for your PVCs. Call your brother and your sister. Even those of them that don't yet know what is happening, go to them. Tell them that it is time for a new Nigeria.
And that new Nigeria that we are talking about is only Atiku that can provide it. That Nigeria that can create hope for you. That Nigeria in which, as a young man, you can determine your future and you know that your future will be bright. God bless you. You have the support of the South. You have the support of the South-South. You have the support of the Southwest. You have the support of the Southeast. And we know that we have the support of Northern Nigeria. I'm glad that we're here in the Northeast. And Borno is the first state in the Northeast. And I thank God for the number of people who have come out to be here with us. May God bless you as you go there to cast your vote for Atiku Abubakar. God bless you. God will bless you. Atapawa Okowa da kowa. Jama'a abin da shi mataimakin shugaban kasa yanzu ba dan wake ba an kasa ci ma bale balangu. Ku ce musu uban kuturu ya kada. Jama'a za mu kira yanzu wanda zai zama gwamnan PDP. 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 Nigeria. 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 Borno. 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 President mai zuwa Okowa da representative in national chairman ambassador Damago da governor Kintiri na Adama da sauran manyanmu dukan ku sannu ku da zuwa. Jama'an Borno mun ji daɗi yadda kun fita kun tare mu duk da abubuwan da yan APC da gwamnati su suka yi jiya mun ji labari cewa a wannan satin kawai an cire fiye da biliyan 5 ba don komai ba don su disrupting ɗin wannan zama yau. Sun fita sun kama keke napep namu da buses ɗinmu da mutane don kada a yi mobilizing ɗinsu. Mutanenmu da za su shigo daga ƙauyuka duka aka rurrufe hanyoyi gaba ɗaya don su hana su shigowa wannan taron. So already mun san sun ji tsoro sun faɗi. Insha Allah da support ɗinku za mu kafa gwamnati, waziri zai ci president, mu kuma insha Allah za mu zama gwamnan Borno. Jaman da Borno ya duro zoro askiriyana na lamfitu a ga lu mowa duro zoro askiriyana. A wasari na risan mason londolo an ga kulozuna, karuniya kizina,
and Kuania do more and they don't want to see our food and Karamari. Can also wear the guy. I was a some muscle to Damaso. Zawa Dapsana, Kuna Sotuna, Ketena, Samasomo, Grazana, Bosa Samasomo, Grazana. I was a Barso Anno. Child is a role I read Damaso. Other traders was that. You trader as trader. PDP! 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 Nigeria! Nigeria! Borno! Borno! Jama'a! President, wazirin Adamawa, Baranzu President ne, Vice President. A wannan kusa to Isa Aduro, wayan da yin bane, ana isidiya. Idan a wasu sanadina bane shi ma kirimzai, an da ya kirimla lesa kinena. Muna ganin insha Allahu zuwan ku zai ƙarfafa mana gwiwa kuma alhamdulillah mutane ne ko jajijin. On behalf of PDP women, as you see me surrounded by PDP women, I am standing here on behalf of all of them to call on the people of Borno State to vote PDP. Vote PDP. All the women in Borno State, talk to your husbands, talk to your fathers, talk to your brothers, talk to your children, talk to your family to vote for PDP. Vote Atiku for PDP. Vote every PDP candidate from top to bottom. PDP. Jama'a, assalamu alaikum. PDP. PDP. Nigeria. Nigeria. To jama'a Borno, ku sani fa Alhaji Atiku Abubakar dan North East ne, namu ne. Ba mu taɓa yin shugaban ƙasa ba tun zamanin Tafawa Balewa. Yau Allah ya kawo mana Atiku Abubakar. Mu mutanen jihar Borno ya kamata mu duba idan maganar mataimakin shugaban ƙasa to yayi. Yana da experience. Shi mai tausayin talakawa ne, mai tausayin jama'a ne. Mu mutanen Borno muna cikin halin damuwa. Muna cikin halin damuwa. To jama'ar Borno, jama'ar North East, Allah ya kawo mana shugaban ƙasa. To wallahi kada mu ji kunya. Kada mu ji kunya. Mu zaɓi Atiku Abubakar. Shi zai fidda mu a cikin halin da ake ciki. Salome, akwai Alhaji Umar, Ali, akwai Alhaji Bukar, Bolori, akwai Alhaji Tijani. Kuma jama'a sun ce sun ga Atiku yana tafi yana murmushi amma ba su gan shi yayi rawa ba. Yanzu abu da mishi APC ta ci wuta
APC ta ci wuta a sabar wannan waka. A sabar wannan waka minti daya. Mun gode. PDP banji kuma PDP Borno to Najeriya fa ina so mutanen Abuja su ji Najeriya fa to jama'an Borno assalamu alaikum wanda ya ba mu ikon haruwa a nan baki daya mu. Na biyu muna so mu gode muku jama'an Borno magoyan bayan PDP za ku kawo canji. Kun yi alkawari za ku kawo canji. To ku tabbata wannan lokacin wannan shekaran wannan karon kun samu PDP a Borno daga sama zuwa ƙasa, daga ƙasa zuwa sama. Kun ɗauki alkawari? To bayan mun shigo Borno mun je mun gaida mai martaba Shehun Borno. A jawabin Shehun Borno ya nemi abubuwa guda 3 zuwa 4. Kuma ni a matsayina na nazartar mana Borno na ɗauki alkawari a gaban Shehun Borno abubuwan da ya nema dinnan idan mutanen Najeriya sun zaɓe mu za mu aiwata zuwa Borno. Insha Allah. Dame ya nema ya ce da farko yana so mu tada Chad Basin Authority. Lokacin da nake aiki a nan Borno, Chad Basin Authority tana aiki, ana noma, akwai ayyuka, manoma suna noma, akwai arziki. Na dauka mara alkawari idan Allah ya yarda kuma kun zaɓe mu, za mu farfado da Chad Basin Authority. Na biyu ya nemi mu dawo da zaman lafiya. Sai da zaman lafiya ake kome. Don haka muka ɗauki alkawari a gaban shehu cewa in Allah ya yarda za mu dawo da zaman lafiya. Ban ga dalilin da yasa za a samu rashin zaman lafiya a Borno har wannan lokacin ba. Na uku, shehu ya nemi mu tabbatar da mun gyara hanyoyin jihar Borno da kuma wanda ya haɗa jihar Borno da sauran jihohi kuma da ƙasashe. Kun yarda? To idan Allah ya yarda, idan kun zaɓe mu, mun ɗauki alkawari za mu cika wannan alkawari na hanyoyi. Na hudu, abinda shehu ya nema daga wurinmu shine mu tabbatar da mun kawo ayyuka ga matasa maza da mata a jihar Borno a Northern Babur. Baya da wannan, baya da haka, in Allah ya yarda farfado da haka mai da aka soma a jihar Borno aka daina, mun dauki alkawari za mu tabbatar da wannan kuma an yi shi da Allah ya yarda. Mai martaba shehu ya ce don Allah don annabi mu tabbatar da sauran kananan hukumomi a Borno sun sami wutan lantarki. Mun dauki alkawari za mu yi waɗannan abubuwa duka idan Allah ya yarda, idan kun zaɓe mu. Waɗannan da kuka zaɓa shekaru 7-8 da suka wuce, kun ga abin da suka kawo muku. Sun kawo muku yunwa
rashin zaman lafiya, rashin aikin yi da sauransu. Don haka jama'ar Borno yau mun ɗauki alƙawari tsakaninmu da ku, idan kun zaɓe ni ga waɗannan abubuwa in Allah da za mu yi su. Kun yarda? Kun ɗauki alƙawari? Kun ɗauki alƙawari? Kun ɗauki alƙawari? To Allah ya ba mu ikon cika wannan alƙawari. To bari in takaita abubuwan da na faɗa. Mun saurare ku, insha Allah. Mun saurare ku, mun saurare ku. Insha Allah. Wannan jajari ne musu. Jama'a, in Allah ya ba mu sa'a, waziri da ni kaina za mu cire harajin botba. Mun yi bayani ku gaba daya. Mun gode, mun gode. English, no English. English. So, my fellow citizens of Borno State, when we arrived, we paid a courtesy call to the Shehu of Borno. And in his address, he requested us to attend to about 4 or 5 issues that are the problems in Borno. One of them, he requested us to restore peace and security of the state. And we promise him that by the grace of God, if PDP is elected, we shall restore peace and order in Borno State, not only in Borno State, throughout the country. Secondly, he requested us to make sure that we reactivate Chad Basin Development Authority so that our farmers can go back to farm, so that we can produce food for our own people, and so that we can also reduce unemployment. And we promise him on that. Oil exploration there, oil exploration. He requested that we should make sure the local governments are supplied with power or electricity, which we promise we will do for. Again, he requested Oil exploration. that we should reactivate the exploration of oil and gas in the Chad Basin, which we promise we are going to do that by the grace of God. So, the people of Borno, we thank you very much for this reception, for this support. We look forward to the day you will vote for PDP. Enough of hunger, enough of insecurity, enough of unemployment, enough of suffering. Do you agree? Do you agree? And enough of too much taxation. Jajari has said it. We will work together with him and we'll make sure that you are exempted from exorbitant taxation. Thank you very much, and God bless you all. Thank you. Ladies and gentlemen, the people of